ke okay in dauko karka wait liban waɗanda wait tsaya ai ga wanda yake bata abin nan za a to da shi daga gusau wanda yake baki ammunition wannan bullet din irin wannan ta sani ba saka ba ta ba ta sani irin wannan wait ke me baki gyada kin ganshi kin ga inda san kama ke muke mu ba ke muke so mu kama ba har ta ranar da kika dauko zaki shiga da shi duk mun san tafiyarki amma mu su muke so mu kama yanzu ki gaya mana gaskiya waye yake baki ke kai musu in police ne ke gaya mana in soja ne in kina ji Abdulbaki wait kina ji in police ne ki gaya mana in soja ne ki gaya mana in wani alajin ne ko ma waye ba kowanne irin mutum ne mu in kika gaya mana ne muke alƙawari za a yadda muka samu muke mota mara saki lokacin da kika ce barayi ne suka kama ki haka za mu ɗauke ki mu saki mu ba za mu iya taɓa maki ba amma in kin ga za ki taimaki kanki in kin ga ba za ki taimaki kanki ba sai a baki da su to ni yanzu kana ce tsakanina da Allah ban taɓa sau masa komai ba amma wallahi iyaka ta ni da in ta ɗaya su harka banza da mu tsakanina da Allah amma wallahi ban taɓa sai masa komai ba amma wallahi yanzu ma ana aiki rani ta shi wannan mutumin duk inda nace mu ga yadda ya kai mu ga inda yace mu ga barin gaya miki da kanan barin gaya miki inda baki shiga ba ma ni din na shiga to ai shi magana kin shiga sabubu mamma ta bajin kin shiga rundunu iyakacin ki bayan ruwan nan duk ba inda ban sani ba amma gaya miki dan ubanki kin taba ganin turji ke to kyashe karamar iska ce ke kike kallo ba ki san ki taimaki ana miki magana kina kallon gefe ana miki magana kina kallon gefe na ga ma ba ta taba gaya ma gaskiya ba wannan yarinya yana so ne a kashe ki nace mu ba za mu kashe ki ba nace mu shi muke nema shi dan basulluban jiya ran da kika zo ba kuka kika shiga ba ba misalin karfe bayan sallar isha koka da ya zo ya dauke ki dan mashin ya zo ya dauke ki ina jin ki azhar dai an kai wait ba azhar ba sai da dare kika koka da ya zo ya dauke a'a wallahi ba kabu ba koka da ba to wait da ya dauke ki ya sunan kauyen da ya kai ki na farkon can ne buza wait tsaya kin san ba a buza kike tsaya ba ko a bakin nan ne wait kafin da ya dauke ki a buza ya ajiye ki shi wannan dan basulube din ya zo ya dauke ki ko to kin ga ni taimaka ki zan yi in kina so fa kin ga wait tsaya ke tsaya ki ji ke yarinya ce shi yasa ba abin da za mu yi miki amma me in kin taimaka mana za mu taimaka miki me taimakon da zaki mana ki gaya mana gaskiya in ma kin ce zaki ɓoye mana gaba ɗaya da abubuwan da kike kai musu da komai tsaya okay to in kyale ki bari in gaya miki har wanda yanzu in kika ce ba ki gaya mana ba gaskiya ni zan tafi ne in kyale ki kin ga baki taba ji na ce muke wai sunan barawon dan basullubi ba kuma kin san wajen sa ke zuwa ko kuma kin san barawo ne ko to kuma budurwan shi wancan lokacin da aka abin nan kin ce barayi ne suka dauke ki ko mun san komai kawai mun kyale ki ne to mun san me kike kai musu kuma daga inda kike karbo abin ma duk mun sani kina ji na ko duk mun sani amma mu ba abin da za mu yi miki in kin kwantar da hankalinki kina ji na in kin kwantar da hankalinki ba abin da za mu yi miki mu burinmu kin gona dan basulube din ba zai iya fitowa titi ba saboda barawo ne kuma wajen sai ke zuwa daga sallah mun ka ce mu ta can wurin yawan sallah yanzu tun ga sallah kuke can a'a da sallah mai ta guda an ka kama mu
Yanzu abun da nake so, can bayan ruwa kuke zuwa wurin barayin koko dai ya aka yi? Wallahi ban taɓa zuwa bayan ruwa ba, iyaka mu nan abu Gabuja, iyaka ta nan Buda. Nan suna da gidaje ne barayin? Ba su da gidaje wallahi. Dan suka hito sai su haɗu da su ko? Koyi abun da kuke yi nan su ƙare, ga hili kuke yin abun da kuke yi koko yaya? Ba su da ɗakuna nan. Harsashin bindiga kike kai musu ko menene? Ban taɓa jan. Ke ba abokiyar ki bace ta taɓa kai musu ammunition? A'a ba ita bace. Ƙarya kika yi wadda an ka kama hanyar Kaduna? To ai wannan an kashe ta ba ni ba abikiya ta bace ko. Garin ku guda da ita? A'a ba garin mu guda da ita ba. Garin su guda dai da waccan yarinya. Amma dai duk tare kuke dai? A'a gaskiya tsakanin da Allah ba tare miki ba, waccan yarinya da ya tare miki. Waccan ba ke bace kin ka ce mun kina so mijinki zaki koma gurin shi? To ai sannan ne. Yanzu wannan Ibrahim din da kika ce, yanzu dai shi za mu je tsakuwa. Can yake tare su shi ba haushi ne ko? Shi ba haushi ne, in yi ta wannan ne an ga. Me yake kai musu shi? Shi? Ko can yake tare da su? Haka ne yake da bindiga. Yake ya haɗe tare su kenan. Tare yake su amma ba a gane ba. To. Har yanzu ba a gane ba. Ba matsala. To yanzu ina za a iya gani nai? Yana cin taburo. Daji. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.